To ita haka take. Man Zaki wani waka ka fi so? A duniya na? To waka gaskiya akwai ta wacce na fi so a duniya. To wacce ce? Waka ce wanda take duniya ke magana a kanta sosai. To kuma za ka iya rera mana kaɗan daga ciki? A cikin waƙan? To akwai waƙan artist wanda ake kiran shi wato Classic. Ka wata waƙa da ya yi ba na mantawa na ga 2016 akan kiranta remix ce aka sa shi. So da ita waƙan abin da ya sa nake santa sosai, an sa mawaƙa daga wajaje daban-daban daga north east da west. Shi yasa nake son waƙan. Akan kira ta King Kong. Lokacin akwai su Victor, su Classic, su kaman Uzi, sai na dan bambanta su saboda abin yanzu dai ba kaman da ba. Ita ce dai kan iya tunawa lokacin. To za ka iya ba mu ita kaɗan? Zan iya, zan ƙoƙarta. Akwai Classic ɗin ba yake cewa Arewa Mafia Classic wallahi ka iya, I'm kinda like Nasarawa ina da lafiya, ba ƙarya suna da taba ma area, tabbas flows nan yana maganin malaria. To sarki suna waje muna ciki, a hada more attention like sojoji a bariki. Aska baya aska ba mai ka tambaya a mafaya su so su bani tsoro amma na mu ja da baya kafara yanzu ka fara mun shigo da sabon dabara ubangiji ke bada nasara you head now me kai asara ice flow to maza ku yi kankara me go hot like tuwon kuka da tuwon masara. To yau kuna ina ga sautin a ko ina I'm chilling ta Abuja tumina shara tu Fatuma tumina la ila a makila usa su nake kaman katafila she